abako bashi ku bada bashi ku sai bashi ku sai da bashi bashi gare ku ya zama aji ku dole sani ya gado ta koma nama kirarin katsina KT80 wanti tsohon gari mai ruwa mai gayya sun ce ko da mi ka zo an hika sun ce ko da mi ka zo sun hika sarkinmu shi fara kai ziyara maka sarkinmu shi fara kai ziyara London sarkinmu shi fara wasan polo sarkinmu shi ya cinye taron daba sun ce ko da mi ka zo an hika ba su da shugaban kasa na siyasa Umar ya wuce ana bege ne babu Buhari ke zamani Allah ka bashi lafiya da basira dan Najeriya ta amfane shi amin sun ce ko da mi ka zo an hika ba sha ta gare sa sarkin waka sai dai a ba su alan waka ko a waziri mai hukuma sun ce ko da mi ka zo an hika sun ce ko da mi ka zo an hika ba su da shugaba mukamin aji MD duku ya rike ya bita ya batta babu kuma sai ya rike ya batta yan sandan Najeriya suna hannunmu duk inda ka je akwai yaran su sun ce ko da mi ka zo an hika ba su ya gidan tarihi ba su da je ruwa mai kutsubu sun ce ko da mi ka zo an hika kaura a muna garin mu ga dan ware ko mi za a yi da mu aka koji sai dai in mun wuce na baya su bi mu ko in mun aje na baya su dauka kunya gare mu ba tsoro ba assalamu alaikum.